uban tamburan nan mun jinjina maka Sardaunan mutanen arewa Bagadawa mai girma uban tamburan Malam Ahmad uban tashiyan nan cikin duniyar nan Sardauna ne asusun ni'ima ko ba a zuwa ba sai an ɗiba. Alhaji Ahmad Sunusi dan baba akwatin rahama waye yayi karo da kai bai ɗiba ba. Shiga da kanka, zauna da kanka, hadari marfar duniya, makiyanka ka ba sirata. Alhaji Ahmad Sunusi dan gidan Hajiya Inna. Alhaji Ahmad Sunusi dan baba Sardaunan Bagadawa, rugun babban motsi dirin cida mai sa kurma ya nutsu. Mai san al'umma dan Allah, mai yin kyauta dan Allah. Kayi taka kayi ta rago kayi tasu ba za su iya taka ba. Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa dan gidan Hajiya Inna. Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa waliyin Allah mai yawan ambaton Allah mai yawan aiki dan Allah mai taimakon talakawa. Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa mai jinkan kowane mutum. Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kai ne dai Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa mai aikin alkhairi. Alhaji Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa shiga da kanka zauna da kanka makiyanka ka ba sirata hadari kake malfar duniya sha zama sha tsayuwa sha tafiya. Alhaji Ahmad Sunusi dan baba kai ne alfaharin dan Bagadawa kuma kai ne alfaharin Kanawa. Alhaji Ahmad Sunusi dan baba mai alfarma. Alhaji Ahmad Sunusi dan baba hadarin gabas hadarin yamma hadarin kudu hadarin arewa mai zubo ruwan alkhairai. Jirgin sama fuffuken ka yafi na tsuntsu, jirgin kasa tafiyar ka tafi ta mota. Garkami wandan karfe sawun giwa wa zai tuntube da kai bai je kasa ba. Hadari malfar duniya ka rufe sama ka rufe kasa kai kake bugo da tsarrai na alkhairai. Sardaunan Bagadawa Alhaji Ahmad Sunusi dan gidan Hajiya Inna. Dabin maciji mai sa ayi kumfan baki, alkhairi mai sa ayi murmushin dole ko ba a so. Ni ya wani dan kurma na jinjina na ƙara na jinjina maka zakin zakuna. Martaba Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake lale mun gaishe ka mai martaba Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake lale na gaishe ka mai martaba Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. Sardaunan Bagadawa ikon Allah Allah kare ka. Jama'ar garin Kano ɗumbin gaisuwa ta duka. Sardauna mai martaba Mara lafiya da mai tsoro sun kafu ya daka. zaki gurin al'umma Turmi ta ɓarya idan ka bar su ka bar daka. Sardauna mai martaba Inji na taho na in ka siyo shi sai dalnaka. zaki gurin al'umma Kwake ku bar shan shalai bar dole sai kun jaka. Sardauna sarki bayan Allah. Ahmad Sunusi mai noma ya ga gonar sama. Bayan da za ka yi sai daga kalla ya riga ya tafi ya yi muku kusa. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake Taka a hankali malam ko ina ka haɗa. Sardauna mai martaba Ba za su gane ba sai ranar fita an gwada. zaki gurin al'umma Kan ai ruwa na sani sannan ake yin cida. Sardauna mai martaba Malam muna addu'a kai 16. zaki gurin al'umma Matan garin Kano ku yi murna ku yi rangwada. Sardauna mai martaba Ko mata Sardauna filin za mu hauro sama. Za mu hauro sama Sardauna zakin baba makiyanka sun kuma rike sun barka. Sunusi Sardaunan
sarki mai yawan tagiya. Zaki gurin al'umma. Na Sunusi dan baba malam ga mazajen jiya. Sardauna mai martaba. Takunka lafiya kowa karo da kai ya gama. wallahi tallahi ya gama ba wanda zai ja da kai Allah ba ta su makiya. Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. A ina ganin gida ya zan kwanje kin bishiya. Sardauna mai martaba. Duk wanda zai yi wannan watakila ya sha giya. Zaki gurin al'umma. Ga gida na gadon mu ya zan je na kamo haya. Sardauna mai martaba. Malan kirari nake maka ka gama lafiya. Zaki gama lafiya. gurin al'umma. Dan gado kai kake mun tabbata ka iya. Sardauna mai martaba. Malam a aikin ka mun san yafi zakin zuma. Lale. Aikin da ya wuce zuma zaki ba. Sheka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa. Mai maza da matan Kano ga mai dubin ɗaukaka. Sardauna mai martaba. A uwar rabokin ji kunya ɗanki ya kwandaka. Zaki gurin al'umma. Ko ya fito an rika shi dole sai ya cika. Sardauna mai martaba. Da wuka da mashi da kibiya dole sai an cika. Zaki gurin al'umma. Ganda kafin a dafa ta dole sai an jika. Sardauna mai Malam martaba. tafiyar ka daidai take tunda baka jan rigima. Baka jin rigima ba ruwan kowa. Sheka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa. Ta muje mu gaida zaki sarki ga namun dawa. Sardauna mai martaba. Auna da banki da giwa masu karfin dawa. Zaki gurin al'umma. Ita ko kada mai gida ruwa da ma'in nuwa. Sardauna mai martaba. Ahmad jarumi katanga mai tare guguwa. Zaki gurin al'umma. Zuciyar ka ba ta gezo ko adan da zo ko suwa. Sardauna mai martaba. Sardauna mai martaba a kanan gwanin hikima. Lale. Mun sheka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. Lale na gaishe ka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. Lale. Mun sheka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. Lale na gaishe ka mai martaba. Ahmad Sunusi Sardaunan Bagadawa kake. Ga mai neman ƙarin bayani sai ka tattaɓi lambar waya kamar haka 081 33 33 28 33.